idan kin yaro ya kama bakin mama abin ya ci tura, ba wai yana nufin cewa ba uwa ta gari ko kuma wani abu makamancin haka ba, a'a abin da yana nufin cewa kuna buƙatar taimako ke da jaririn ki. To ki kasance tare da ni a wannan bidiyo inda zan faɗa miki me yasa yaron ki yake samun jinkirin wajen shayarwa da kuma hanyoyin da zaki bi domin ki ga kin magance wannan matsalan ko kuma inda zaki je ki samu taimako magance wannan matsala. Yawancin kin kama mama da jarirai suke yi yawanci ba wai laifinki bane ko kuma wani abu, akwai abubuwa da iyaye suke yi wanda yake ba wa yara wahala wajen kama bakin maman, amma da abubuwan da yanzu zamu lissafo zai taimaka miki wajen magance wannan matsalan ko kuma saka yaron ki ya kama cikin sauki. Abu na fari, dalilin da yasa yaro yakan samu jinkiri shine idan yaro ya kasance yana cikin jin bacci ko kuma yaro da yake yana jin yunwa sosai hakan zai sa ya hana shi kama bakin mama. To ga abubuwan da zaki idan kika samu kanki a cikin wannan halin. Na fari, ki shayar da jaririn ki kafin ya fara kuka, ba sai ki jira yaro ya fara kuka ya kafin ki zo ki ce zaki fara shayarwa ba, no, zaki shayar da shi, zaki lura da alamomin yaro yana jin yunwa sannan ki shayar da shi according to. Sai kuma abu na gaba shine idan yaro yana kuka nya sai ki ɗauko shi ki saka shi a jiki ki rarrashe shi kafin ki sa ya kama mama. In ba haka ba duk abin da kika yi ba zai kama ba don saboda ya riga da yayi fusata. Wasu sukan ce yaron yayi zuciya fa. Sai kuma abu na gaba, idan yaro ya kasance yana bacci kamata yayi a ce ki tashe shi fa, ki canza diaper shi, pampers nashi ko kuma ki bubbuge shi haka kaɗan a tafin kafan shi, hakan zai sa ya farka kafin ya kama. Idan baki ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka lissafa ba, a gaskiya ko ya kika yi ba zai iya kama mama mai kyau ba. Sai kuma abu na gaba da yake sa yara ba sa kama mama shine rashin iya zaman shayarwa da kuma saka yaro ya kama mama mai kyau. Wannan matsaloli ne da muke fuskanta a wajen iyaye masu haihuwar fari. To ga yadda zaki, yawanci wannan matsalar yana tasowa ne saboda rashin iya zaman shayarwa. Ana so in zaki shayar ba wai a kwance ko a wani zaman ki wani iri ba, a'a zaki zauna a straight kamar yadda ke gani ina zaune haka zaki zauna, ki tabbatar kin ɗago jariri wa nono ba ki sunkuya haka kina shayarwa ba. Sai kuma ki tabbatar tumbinki da na jariri yana haɗuwa, ki tabbatar yaro ya buɗe bakin shi kafin zaki saka mishi nono. In ba haka ba to zaki samu damuwa wajen saka yaro ya kama mama. Idan kika yi waɗannan insha Allah zai sauwaƙa miki. Sai kuma abu na gaba da yasa jarirai ba sa kama bakin mama shine matsalar mama ko kuma canji nipple. Yawanci especially masu haihuwar fari za samu nipples nasu ba pointed ba, zaki kalla ya zama kamar haka, inda jariri ba inda zai samu ya kama bakin mama, sai an ɗan yi manipulating kaɗan zaki ga yaro ya samu ya kama, ko kuma nonon ya cika da yawa ya sa ba shape inda yaro zai kama bakin mama. To idan kika samu kanki a cikin wannan hali, zaki matsa, ki kama da hannunki ki matsa, in kin matsa da ruwan nono zai ɗan ragu inda yaro zai iya kamawa. Sai kuma abu na gaba shine ki yi try na different breastfeeding position, ki ga wanne ne yafi miki sauki ke da jaririn ki, ko kuma a sa sirinji a ɗan ja miki kamar a asibiti ko wani abu makamancin haka, ko kuma kina sa yatsan ki biyu haka na kina jan bakin mama har ya zama pointed ko wani abu. Idan kuma kina da damuwa da wannan, ki je asibiti mafi kusa domin su taimaka miki wajen hanyar da zaki bi ki shayar da jaririn ki. Sai kuma abu na ƙarshe, waɗannan idan kin gwada abu guda uku da sama in kika bi ka'idoji duka kika yaron ki still baya kama, yana nufin cewa yaron ki yana ɗaya daga cikin waɗannan matsala na fari shine kaman yaro mai tongue tie, wanda akwai wani fata tsakanin harshen shi da bakin shi wanda ya sa ya kama ba zai iya shan kama mama mai kyau ba. To wannan shi ma matsala ne da sai an je asibiti za a iya warwarewa. Ko kuma yaron 'yan bakwaini ne, irin jaririn yayi karami inda bai da karfin da zai iya ja, to shi ma sai kin je asibiti kin nemi taimako. Ko kuma yaron yana cikin wahalar numfashi ko wani abu makamancin haka, shi ma ba zai iya kama bakin mama a haka ba, to yana buƙatar taimako. To ga abin da zaki ki zamto cikin mace mai haƙuri da kuma jajircewa, ki ci gaba da yi
abubuwa da ya kamata. Sai kuma idan ki nemi hanyar da zaki shayar da jaririnki kafin ku je asibiti shayar da jaririnki kai, ina nufin hanya daban na shayar da jaririnki kafin a samu matsala na yadda zaki sa yaro ya kama bakin mama. Yanzu misali kamar kin je asibiti za a iya sakawa ta roban hanci a dinga ba yaro mama. Idan kin ga yaronki ya ki kama mama ba wai yana nufin ke a matsayinki na uwa kin faɗi ko wani abu makamancin haka ba, yana nufin yaronki yana buƙatar taimako ne wanda zaki taimaka mishi. In kin taimaka mishi kuma kiga kin kasance uwa ta gari kenan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku yi subscribing na YouTube channel namu. Kar ku manta, sai mu haɗu da ku a bidiyon mu na gaba inda zan faɗa za mu yi magana akan jin zafi lokacin shayarwa da hakan dai normal ne ko ba normal ba. Sai kuma tambayar mu na ƙarshe shine shin kin taɓa fuskantar matsala, kin taɓa tsintar kanki a cikin irin waɗannan yanayi wanda yaro ya ki kama bakin mama kin ya ki kamawa, to me kika yi ya zo ya kama, ko kuma kin je asibiti ne ko wani abu makamancin haka? Muna son mu ji abin da ya faru a comment section. Sai mu haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.